amma fa kin haɗu fa ji mana yaya to kaji ka gan shi ne da ke takura mu shi din nan da dama ina Allah Allah ya haɗu da kai to tsaya ga mana ɗaya wannan ba irin taku bace kanwata ce to za ka aure ta ne ko sai na dan taba ma lafiya ne tukunna kai amma na gani fa ina so kuma sai na abin nan na sake mata magana ya Husaina daga ina haka an fito ne ko kuma za a tafi kin san ni ina so tabbatar miki da cewa kaunan nan da nake miki ko da sannan da yake zuciyata har yanzu yana nan ba gudu ba ja da baya haka ne kwarai da gaske to ka san da ma an ce masoyi na son masoyi kawai masoyi ya sa shi sai iya aikatawa a na tun yaushe to abin da nake so da kai abu ɗaya nake so da kai ka ku san wannan ruwan wannan me yake so a miki kifi kike so ko kada ko dornan ruwa ba abin da ba zan iya ba dan in jaddada miki da san da yake zuciyata to mu je ka shiga mu je